Ba ni da burin da ya wuce in auri Sheikh Isa Ali Fantami, inji jarumar Kannywood kuma Hadiza Gabon. Kamar yadda wannan labarin yake ta karaɗe social media a yanzu haka, wasu da yawa sun yarda da wannan zance, wasu kuma da yawa ba su yarda da wannan zance ba. Ba su yarda cewa Hadiza Gabon ta fito ta yi bidiyo ba, ta ce tana da burin ta auri Sheikh Isa Ali Fantami. Mai sauraro a yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji gaskiya a dangane da wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. Amma kafin nan dan Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma kada ka manta ka danna wa bidiyonmu alamar liking. Mun gode. A satin nan ne dai wani labari yake ta yawo a kafofin sada zumunta, kana daga Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp da kuma website. Ana ta rubuta cewa Hadiza Gabon ta fito ta wallafa wani bidiyo a shafinta na Instagram. Tana bidiyo tana faɗa da bakinta cewa ba ta da wani buri da ya wuce ta auri Sheikh Isa Ali Fantami. Za ta daina fim, ta daina sana'ar gurɓata tarbiyyar 'yan Arewa. Wannan labarin shi yake ta karaɗe social media. Kamar yadda mutane da yawa sun yaba da halin Hadiza Gabon, hakan ne sa wasu da yawa ba su yi mata fatan tsiya ba da wannan labarin yake ta yawo na cewa ta fito ta yi bidiyo tana neman auren Sheikh Isa Ali Fantami. Wasu da yawa sun ƙaryata wannan labari, wasu kuma da yawa sun yi na'am da wannan labarin, sun yarda da wannan labarin na cewa Hadiza Gabon ta fito ta yi bidiyo tana neman auren Sheikh Isa Ali Fantami. A yanzu haka dai mai sauraro za mu gaya muku gaskiya a dangane da wannan turmuzuwar da take faruwa a social media.